Thunder Blows Online TV. Thunder Blows. Jin raɗe-raɗin waɗansu suna adawa da tsarin yadda aka tsaida muku 'yan takara. Yanzu za mu dawo siyasar gida ta Anka. Akwai raɗe-raɗi da muke ji wasu suna adawa da tsarin yadda aka tsaida muku da 'yan takara. Kamar irin su Isa Mamman da aka ba takara hawa tsaurar kamar an yi wasu ne sun kai ƙashin gabansu ba tare da ire-iren hukumar su ruwa da tsakiyar an tuntuɓe ku an nemi shawarar ku ba. Ire-iren su Nasiru Yari da an ka ba tiket na takarar state assembly ana ganin kamar ƙarfa ce an kai. Ku da adda haƙƙin a zauna saman teburi a yanke hukuncin wanda ya kamata yi ba a yi wannan ba. Shin masu ra'ayi irin wannan ba ku tsoron su yi muku jakka baya? A to ai wannan ishu na tsaye da 'yan takara in ka lura Mala Anas ai ita an ka lura government kamar an ba da ita a gefen Abbas Yari. So mu ba mu da turjiya na tsaye da Isa Mamman kuma ba mu da turjiya na tsaye da shi a Honorable Nasiru Yari. Abin da ke faruwa ai gefen mu ne aka bayar da 'yan takara. Akwai wasu waɗanda ke wannan maganar 'yan ɓangaren waɗanda suka yi da kamfen tare da mu. Kamar dai na taɓa jin irin waɗanda kalamai ga tsohon ciyaman na Anka. A to shi wannan specifically yana kalubalantar cewa don mi za a tsaye musu da 'yan takara. So kwarai. ai wannan ba wani abu ne shi ma mantuwa ne yi. Da shi da ya magana mantuwa ce yi. Ya mance lokacin da aka tsaye da shi. 2011 idan yana iya zan yi riko zan dawo da shi baya. A lokacin da ya takara by election, Abbas Yari ya kashe mai kuɗi a lot. A lot ba su ma da adadi don ba za mu iya ciya su ba. Ya faɗi zaɓe. Ya dawo general election ya faɗi zaɓe na ɗan majalisa dan yaro ya ci. Aka ce to an ba shi dama ya yi takarar chairman na Rural Government. So ga wannan lokacin da aka ba shi wannan damat. Tunda akwai masu iya. Sai aka ce an ba shi. So mu mun yadda ko mun kai ƙarshe da cewa shi zamu. So daga baya ne sai wasu ko wani aka cinno wuta cewa lalle Gado mulku bai dace zama ɗan takara ba. A wannan lokacin mu hankalinmu ya tashi domin mu shi muke so. Domin shi aka ce an tsaida kuma shi muka ga mun yi wahala tare da shi. Kuma ya ta attempt ka gani abinda so da muka ga ji haka nan sai Alhaji Babangida Tinubu ya organizing din motoci nan muka organizing din wasu Anka muka tashi muka kama hanya zuwa mu fara around 6 muka banna muka je mu fara muka tsaya daidai wannan gada din muka jira gwamna ko da gwamna ya zo wurin na around 10 to 10 o'clock na dare muka tare shi ce lafiya muka ce to muna da magana da kai ya ce to mu isa gida idan shi Gado ya mance wannan shi nake so in tuna mashi muka isa gidan Abdulaziz muka zauna a tsakar gida aka shi mota tabarmi muka zauna ya ce to da mi kuke tafi ba zan manta ba marigayi Bello Miyatti shi ya gabatar da magana ta kai mu abin da ya ce mun ji raɗe-raɗin za a canza mu da ɗan takara na ciyaman shin gaskiya ne mun ka zo mu ja ko dai maganar ma haka take ba abin da mai daraja gwamna na wannan lokaci ya ce an ce siyasa abu uku ce can amana a ƙarya tadda alƙawali ya ce to idan shi Aziz yana akan wa'annan maganganu ne Allah ya karɓi wannan kujera tashi ta gwamna ba wani. So ga wannan lokaci sai ya ce shi abinda ya ce kenan da bakin shi as far as he knows babu ɗan takara face wannan bawan Allah Gado mulku a wannan lokaci. Kuma yana gare shi kuma shi ya tsaya gare shi. So ashe yanzu kaga idan Gado ya hito ya turja ya ce don me Aziz zai tsaye mana da. Wanda ya enjoy the same tsarin da ya enjoy. To ka gani ya ce yanzu ba so ya da wani ya tsallako daga mafara ba ya tsaye da ɗan takara to shi wa tsaye da shi. Aziz ya da tsaye da shi. Sannan ya mance da lokacin da mukamai da suka gabata ai daga bakuru ake cewa ga wanda za a yi kuma mu yi shi kuma a zaɓe shi kuma mu bi shi mu ba shi abin nan mu yi loyalty zuwa gare shi. So don me zai taso yanzu shi ya ce su suna kalubalanta to shin in ma ya ce haka nan a wannan bagire yake magana a Anka. To yanzu ba ku tsoron su yi muku jakka baya. Wacce ai to ai don ga dukkan alamu ai shi ba ma magana turja bane ya riga ya da campaign back to PDP. Gado. Baka ga hotunan shi ba? Ya hotuna da Malima na Mumuni. Okay. Ya hotuna da Salisu ɗan Matankari. So kaga mi za mu tunani? Za mu tunani ya koma PDP.
tun da yanzu ni ba zan je in hoto da mani malam Kunne ba misali tun da ba siyasa mu guda ba amma if it comes to dauran aure ko zana'iza wannan don an gane da shi ba za a ce wani abu amma in je in zauna in hoto da shi za a ce na koma PDP so Gado yanzu ya yi wancan magana ne yana yin ta kuma sai ya tsallaka to amma ai bai formal declaration ba dai so wannan is left to him. Thunder Blows Online TV. Thunder Blows.